Ina ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa fassara na Indiya. Yau Allah ya yi wannan fim wato mai suna Ahalin Bala'i ya ƙarasa shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya ta Telegram domin ya samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Gaskiya wannan fim dama na san dai kun san shi kuma kun san yayi kyau. To yau dai Allah ya yi ya ƙarasa shagon mu na Telegram. Domin wannan fim Oga Sultan da kanshi ya zauna ya fassara muku shi wato a kamfanin shi na farin jini wato Sultan Film Factory domin jin daɗin ku. Gaskiya wannan fim yayi kyau ko abin da zaka in dai kana buƙatan shi ne ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. Insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Gaskiya fim ɗin nan yayi kyau sosai da sosai. Duk wanda ya kalle shi na san zai ji daɗin fim ɗin nan domin dama na san tun kafin a fassara shi ma kuna ta ganin tallan shi. To yau dai Allah ya yi ya ƙarasa shagon mu na Telegram gashi kuma Sultan shi ya fassara muku wannan fim da kanshi kuma mai kiliyan shi. Kawai abin da za ka yi shi ne ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. Insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sa'annan ba a iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara na Indiya Hausa insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun juyo.